نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد أن mahalarta farfaja wannan masallaci mai albarka na Imam Malik da masu kallon mu kai tsaye ina mana sallamar musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma wannan ita ce rana ta 17 a ci gaba wannan karatu namu na daura ta tuhfa da jazariya, kuma har yanzu muna cikin littafin jazariya wanda har yanzu kuma dai muna cikin babi magana akan makharijul huruf wanda kuma wanda ina ƙara faɗi ga ɗalibai da abokan na cewa wannan babin da shi da mabi mashi na sifatul huruf suna da kokarin yin na za a yi kyautata iya su don koyar da su ga ɗalibai. Sai dai yau a ɗanyi haƙuri kafin fara karatun kai tsaye akwai ɗan saƙon da nake so in isar gare mu nan gaba ɗaya da kuma sauran 'yan uwa masu kallon mu kai tsaye. Ɗan saƙon ne guda uku, guda biyu gare mu ne gaba ɗaya ahli sunna da kuma malaman islamiyya, ɗaya kuma nawa ne ni kaɗai. Amma kuma ina ganin dukansu guda uku nan dukkan suna da alaƙa da juna, ko yanzu guda biyu din suna da alaƙa da juna in banda shi guda ɗaya. Na farko, jiya an yi bikin rufe musabaka ta Alƙur'ani mai girma ta nahiyar Afirka edition jihar Zamfara wadda aka yi ta mata zallaji aka rufe ta, wadda a wurin bikin rufewar malamai sun yi bayanai da dama musamman Dr. da Kazauri wanda ya wakilci Farfesa Salih Pakistan ya yi muhadara sosai wadda ya tane kan abin da shahi muhimmancin zaman lafiya da kuma ya shine cikin mahangar Alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillahi kwalliya ta bai kudin sabulu don har ma ina jin kawai an ce za a bada goron gayyata a gayyato shi a wa'azin da ake yi na mako mako ya zo a ware mashi wannan ranar shi kadai ya sadda wannan sakon. Alaikum salam. Mala Ahmad bin Umar Kano mashi ma ya yi ta'aliki akan muhadara wanda ma shi fara yin magana akan cewa ya kamata wannan muhadara an kaita ya zama tabbas an gayyato malam kai tsaye ya zo ya ba da tashi gudunmuwa a jiha. Kuma ina ganin insha Allah za a karbi wannan kiran. Abinda ya sa na so in yi wannan bayanin, na sa akwai wani bayani wanda aka yi a wurin wanda duk ahli sunna ya so samu shi rai bai ji daɗin shi ba tsakani da Allah. Duk ahli sunna wanda yake wannan wurin abin ya so samu yadda bai ji daɗi ne ba, wanda kamar yadda na ce ɗin abu guda biyu da sa in yi wannan tsokaci ɗin. Na farko, ina cikin kwamitin ita wannan musabaka ta Afirka, ina cikin kwamitin ta. Na biyu kuma ni ahli sunna ne, don haka tashin farko kwamiti yana barranta, yana asar da barranta ta yi ga al'ummar musulmi ahli sunna duniya baki ɗai akan bayanin da wani ɗan uwa ya zo ya wannan gurin akan kamar cin fuska ga Ibn Taymiyya. Wannan kwamiti yana barranta daga abin da shi wannan mutumin ya aikata a wannan gurin. Kwamiti bai san cewa zai isar da wannan sakon ba. Abin da kawai aka sani baƙo ne aka gaishe shi daga Sokoto, don haka an karrama shi an ba shi damar ya yi magana. Sai amfani da dama ya soka wannan guba ɗin, guba guda biyu soka a wannan wurin. Ta farko, wannan suka ce ga ahli sunna. Abin da ke cewa ƙarƙashin wannan magana shi ne yana tashi ya yi guda ga Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma akan cewa ya ji daɗi na cewa duk reference ɗin da malam Kano ma ya bada yana bada shi ne littafan Abdullahi Gondo. Amma sai ce su waɗannan yaran
kaga kenan zai ta yi tun daga shi wanda ya gabatar da muhadarar ta wannan wannan har shi kanshi Malam Ahmad din ya shiga ciki cewa in suna reference sai dai su ta yi da wani dan taimiya ba su kawo reference da shi Abdullahi Gondo wanda kuma shi dan taimiya ya shiga Abdullahi Gondo wannan kuma ƙarya ce ƙarya ce wanda wannan sukar ba har shi Malam Kano idan yana tunanin cewa kawai ya yi Malam Kano abin da nake cewa kenan saboda haka zan je in isar da sako zuwa ga mai martaba sarkin Sokoto cewa za a baka littafai ka shirya mota za a baka littafan kakana Abdullahi Gondo don ka zo ka dinga bada reference da su wannan magana banza ce kuma ƙarya ce Abdullahi Gondo shi kanshi ma yana dauko reference ga shi Ibn Taymiya dan bayuwa wanda an kawo yawa shekara 1767 a ce wanda an kawo 1263 shi ke tsatsa gare shi bayuwa kamar kai ne a ce Malam Abubakar Gumi ya karatu gare ka kaga wannan ma in ma ta kai ga hakan ba ma in ma ta kai ga maganar banza to tsakanin da Allah wannan farko muna isar da barranta mu da cewa wannan kalaman da yayi kwamiti na wannan musabaka bai san cewa zai isar da wannan sakon ba saboda haka muna masu barantar da ni ina barantar da kaina kuma ina barantar da ƴan uwana har tare shi ce madan wanda ya ba da damar ci a bashi yayi wannan magana bai san haka nan zai yi ba ya dai ce ne an ce zai ba da takarda ta gabatar da shi wannan ciya madan ita wannan a matsayin zai shi takarda daga musabaka tana na asma'u da ake abin da a can Sokoto to zai bashi takarda ta cewa shi ne matsayin kuma kamar ciyaman nan jihar Zamfara wannan kawai shi ya sani sai bashi wannan magana ta magana ta biyu kuma ita ma wannan akwai ta fi masa kawar ta yi magana wacce ta yi nasiha sosai kuma wanda tsakanin Allah ni ma har cewa ne muna gayyata ki wa'azin mako mako juma'a mai zuwa saboda tsakanin Allah ta yi wa'azin da ta shajja'a su dalibai mu ma malamai islamiyya ta shajja'a mu kuma ta burge mu ta yi nasiha sosai daga cikin nasihar shine ta ba da shawara cewa ku ƴan takara ƴan musabaka kada ku kuskura hankalinku ya karkata ga ƴan siyasa ko wani kwamishina ko wani kaza ku yi kokari ku auri masu alqur'ani don qur'anin ku ya ci gaba duk ahalin qur'ani ya ji daɗin wannan kalmomin amma tana ƙarewa shi kin yi gamsu ni na yamma saboda ke kin ce dalibai su auri masu qur'ani ni kuma na ce dalibai kai ku auri kwamishinoni saboda can gidan kwamishina ko dan siyasa ba matsalar lunch ba matsalar dinner ba matsalar breakfast ita ma da take muku wannan nasiha da ustaz ta aura da ba ta kawo ayoyinta ba kure cikin su da ustaz ta aura da ayon ba ta kawo su daidai saboda ba breakfast mai kyau ba lunch mai kyau ba wallahi to magana gaskiya ni abin da nake da shi shine wani lokaci idan zan yi irin magana nan wannan wurin ina iya wuce wuri saboda ina da fushi amma wallahi abin da ni ne na ni a wannan lokacin wallahi tallahi in ji in anshi speaker da aka gare shi da in karanta shi kuma in kacikace da abin da ya faɗa to amma sai na san ina anshi lillahi speaker saboda ina cikin damuwa din na san abin da zan isar da sako din ba dole bane in isar da sako din da nake so in isar din ga lokacin ba to amma ina amfani da wannan kafa in isar da wannan sakon ga al'umma kuma in ƙara isar da wannan sakon gare su su dalibai mu alhamdulillah muna nan za mu ci gaba da shajja'a su akan cewa tabbas ka ku auri kowa sai mai qur'ani kuma inda yake kuskure shi wa yayi koordinate ta na masaka hos abin a Sokoto koordinate na masaka su ban sani ko yanzu an ce shi ko ba shi bane ban sani bane amma na sai koordinate sannan har yanzu karkashin addini yake ci sannan kuma magana cewa babar kafas gidan ustaz wallahi ƙarya ce a zo gidan a gani mana wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairuhu ina kalbulanta kowan din siyasa kowane ne shi ko da cewa ƙarya kai to nan ci akwai abin da aka ci gidan shi ba a ci gidan ustazu sannan karewa karau shine abin da yake tunane cewa ban san ita wannan matar ba amma ya je bincika ya gani abin da bincike nuna mafi yawanci irin da za ka gani an ce son aure famsa ko su aure waye da sauransu zaka iskubi izin Allah ta'ala ka famsa din miji ne sun kai a sheda arzikin ka rike aure da ba su buru shi ba amma ka je ga ustazu ka gani
wallahi ina rantsuwar Allah ɗan ustaz auren mata ba kowa kai auren ta ba wallahi ba kowa kai auren mata ustazu ba kuma adiba a gani din ka kalla ka gani wani ustazu ne ya saki mata ta tsaya ga mijin tana hita gare shi da ta auren ta saki hita ba tana ga wani sai ta kokarin ta ya za a tada mu ustazu saboda mi akwai ci akwai ciyarwa kwarai ku kuma shi ka rike mace shi da ciyarwa ba kwarai ku ka zo ha gani shin su tana kai matan masawa koci ko ciyarwa wanne ne cike an kai ustazu wallahi ba wanda an kai shi nakon nan kuskure ne wallahi ina ga kira gare ku lalle tabbas har goyi muna shirya daliban mu ni ko bace auren ba aure mai qur'ani ba wai ina manni qur'ani kamfe bane amma wallahi tallahi a gwada a gani abinda wasu a haye zo san idan bashiwa shin wasu na ganin wai ciya kuɗi wai su ne misali ka kalli kanawa ka gani kusun da suke duk da wasu kasu suwan sako ne kai su makariya suke ba haka nan suke din ba za ka ga misali sun yi kaset za a gwada kila wata ta yi aure gidan mai kuɗi tana ci tana sha tana hamur tana wulakanci amma da ƙarshe sai ka ga ta yi kokarin kashe auren ta zo ta aure talaka wanda zai bata kulawa wanda zai bata duk abin ta ka bukata duk da su ƙarya suke ba su auren talakan amma da sako ne suka isarwa kuma haka din yake saboda Allah wannan mu alhamdulillah fadi ne wallahi ba a yi mu ci da iyalinmu ba ba a yi mu ciyar da iyalinmu ba ba a yi mu sanya musu sura ba ba a yi mu ba su duk abin da mace ka bukata ba na kwanciyar hankali wallahi ba a yi mu ba saboda haka wannan ba wai na mutum guda ba duka wannan duk wanda ahli qur'ani wannan bawan Allah ya tabe shi kuma shi ne sai haka ne ma ya mu wannan illa din in ya sani saboda haka in ma har wannan sako ya sagare ka ka isar da barrantaka in ka dalci ka yi kuskure in kuma kai da shi kenan mu zuwa zuwa ni alhamdulillah da yake ga karatu tsakanin da Allah banda mana wai in yi raddi ba amma idan wannan zai zama shine farkon in harin raddi daga dukkan wani malamin islamiya billahi allazi la ilaha illa huwa na dauke wannan rawan nan zan dora ba kaina shi in dai malamin islam ba mu taba yadda ba wallahi arena mashawayu ba dan ba abunda an kai shi balle mahaddacin alqur'ani ba abunda an kai shi babu wani mutum a duniya cikin halittar Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya fi su cikin halitta bai taba halittar wani mutum ba wanda ka gare shi irin Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haka bai aiko littafi ba wanda ya fi son wanda littafin duk littafin da yake aikowar su ba wanda yake ga alqur'ani haka bai yi wasu mutane ba wa'anda ya zabe su yake ji yana jin su irin ma'abuta alqur'ani sannan kai wanga abin da za a ce a kasa ya haka yi tunanin cewa wai kana ba dale ba wai goyen ba ta tafi can wurin ta ba ina za a kula kan qur'anin ta na'am sai mutanen da babu wani babu wani mutumin da aka ce yana tare da mala'iku in banna mala'iku ana magana malam ana magana to shi bai dare wannan ba shi yasa saboda kamar na barranta daga wannan ban Allah wannan shine abu na farko wanda ka wannan cikin ya tabe na tabe kowa abu rabi shi ma har yanzu wannan shi ma ga malamai islamiya ne namu nan jihar Zamfara musamman wanda suke cikin garin Gusau ina kira gare ku ko in ce ina kira gare mu da cewa wallahi tallahi akwai wani bala'i wanda tun karo mu kuma billahi allazi la ilaha illa hu idan ban mai tsayin tsayin daka ba mun kai kokarin tunkude shi ba wallahi sai mu dauke daidai malamai islamiya sun zama wulakantattu ana wulakanta su ana masu inda aka garma kuma karkashin daliban su musabaka Allah ya gani mu mun shiga cikin musabaka ne da kyakkyawar manufa Allah ya sani kuma wallahi ina da yakinin da ba da kyakkyawar manufa mun ka shiga da tunan Allah ya tuna mana asiri wallahi saboda alhamdulillah qur'ani muna karatu shi ne muna karanta da shi ne lillahi fillahi kuma har gobe muna azza daliban mu kan turba ingantacciya ta karatun alqur'ani da har ita kan ta musabaka muna kirta mu huzatu akan haka nan to amma yanzu ku sani akwai wani abu wanda yake ta faruwa wanda ni har kungiyana su a hada ta malaman islamiyya don ya zama mun zama tsintsiya ɗaya madaurin ki guda amma sai zama cikin akwai mai nahikai wanda suke mai nafinta kansu kuma suke manafinta malaman islamiyya wanda in kun gaji kun ka zauna musabaka ta riga ta zama guba gare su sun riga sun maida arzikin su ga musabaka sannan kuma daliban su daliban su asu ba su daliban ba suna tsoron su samu dalibi don ga da kizo wurin musabaka ya san musu abin da suka so
in ko malamin islamiya kace haka zaka dauka wallahi talahi kai khasara dalibin yanzu shi yasa naka cewa wallahi ina ba mu shawara wallahi mai karatu kuma ka tabbatar da kai karatu da dalibi ƙarya yake in ya ce maka bai sai wuce ka ba kai karatu wallahi in kana yi amma in ka tsaya haka din kana ganin cewa kai kana koyar da yaro kai ka kita ga koya kana tunkuɗa shi wai kana ganin ka kana kimanta shi ne wallahi tallahi da ya kwari kai zai mai ilimi wallahi sangoze maka wallahi halba ka baya sai kai mamaki kuma inda aka samu matsala wanda ka ganin cewa duk ka bashi nono ka ya tsotse nono har ma ya kage jinin ka wallahi shi zai halibinka kware ku shi suka ce abunan na wannan sammin kalbika ya akulka ka kwadda karinka ya cije ka to abunda naka so in kai gare shi shine wasu abubuwan da suke faruwa na farko akwai wata magana da ni ana tunanin ka taban ruwa wallahi ba ta bani ruwa kuma har gobe ina kan bakana kuma yanzu ma sai na mamaita ta na ce masabakata ahlus sunna ce kuma tana ga hannunsu na hado ga magana sai na hade ta ban hade ta da tunanin kuma nufa ba amma sai an ka yada ta da na ce masabakata ga hannun ahlus sunna to in ma na hade ka tunkare ni mana kuma haka ne an sha an ka je masabaka an ka dawo azo abu da spiku ana alfahari da cewa su adda kaza su adda kaza su adda kaza su adda gurdun shekara su adda gurdun shekara su adda kaza an sha wannan waye taba jin ahlus sunna yazo ya wani bun gaban calon sun je sun yi masaka sun yi kaza ce su adda su an yi taba wannan amma na yi magana na ce waye an zo masaka ta daga ahlus sunna an je ana to in kaya ya ta ni tsoron mi wani kaji qur'anin ga alhamdulillah baka cewa daka ci da shi gare ni ba a hoshi ne balle ka kwace shi gare ni ba na ce ina da karatun bane amma abin da gurgurun Allah ya bani baka isa ka an shiga gare ni ba sannan baka ruhi mana baki akan in karantat baka isa ba to har ma ƙara haɗin wani abu ne in ma zaunawa ce sadda aka maka tsegumi akai na zauna da ni to amma an tayar da tana hadu kuma wallahi har yanzu ina kan bakana musabaka tana ga hannun ahlus sunna kuma har yanzu ka je duk inda anka haddi result ka gani mutum nawa za ka gani ahlus sunna mutum na abba ahlus sunna ba qur'ani ba an ce ga wanda adda shi ba amma saboda ana mu ahlus sunna alfahari kan wannan abun to yanzu har yake ga daliban ahlus sunna da kuma su aka alfahari da su aka alfahari an kai yanzu ga wasu miyagun coordinates da aka amfani da suke yanzu nan wurin suna amfani da wannan abun da dauka abu guda biyu ne na farko bakin cikin su akan cewa ahlus sunna masaka tana ga hannun su ya za su cusa gaba tsakanin daliban ahlus sunna da malaman su suke kutsa suna kokarin cungusa wani abu tsakanin dalibai da malaman su da uwayen su abu na biyu kuma wannan yanka tun zura mu kila suka ce kamar baka musabakat abu na biyu kuma don bida abun duniya don suna ganin cewa wa'annan daliban dai su ne za su shekar da su su san wasu abun za su ba su percentage wannan shi ne to abun da annan wanga abun tun kan ya kawo gare ni na yawa ga magana to sai yanzu har gashi har ya shigo har gidana wai yanzu ana iya zuwa wai a kira baban yarinya a bashi form wai ya cike ma daya ta ba da sa hannun makaranta ba kuma shikenan kai malami sai ka zo da duka kalla ka kyali haka na din kai shiru kuma sannan ku malami sai shikenan kai sai ku ci ku shiru kuna kallo a dinga muku ga cin kashin kuma ku kyali to abinda annan wani shine da daidai kana ganin ni an nan kaji dadi wata ran kai ma kai za a ma wallahi ni in kuma amina an ni kuma na kyale to wata ran wallahi sai ya wuce haka nan tsagawa ce mutum ya in ga bai ga jini shikenan sai ya jayi to da ya ga jini wa ci gaba zai yanzu an ce sai na fadi ina son da mun kowa ya jiya result din da anka ce an fitar a masabaka ta gusa local government akwai wanda ana tunanin cewa wallahi ko na uku ba sa ran su yi amma wasu an ce sun yi na dai kuma shikenan shi malamin dalibin ya ji dadi tun a ci dalibin shi ya ci shi kuma wancan da ake shi kuma ya shiru kuma shikenan ba a ci komai to mu ci gaba da haka din idan mun ci haka za mu yi wallahi tallahi kana nan gare ka za a yi ana yi ga wani wallahi tare sai ka ji kofa gidanka wata nan ka ji kai za a ma shine wan kawai kidnapping ne wanga abun wai ake raba baban yarinya yanzu don girman Allah ɗan banda walakantawa ga malamin islamiya yanzu ya za ai dan kollo ƙarya ce wai wani cange ya koma ga kwacin nan wurin wai ya ji can wani dauko dan kollo ce zo ka buga mai kollo ko agent ma da yake ban san da agent ma sai sanin coach akwai da agent shi kuma ko okay kill dan kollon to sai mu saboda amari masaka bai mai da kuɗi to wannan tsakanin da Allah malaman islamiya wallahi tallahi hayr din mu wallahi tallahi hayr din mu idan mun ci haka za mu yi shi wannan wanda muka gani abu wallahi tallahi mutaka mai burki mutaka mashi burki wallahi in ko ba haka nan kana ganin an mana kana jin dadi wallahi watar wurinka an kai
wani abu ya faru bara mun kira shi dan daga cikin malamai mai mai magana cewa bai kamata ka dinga yin bypassing din malamai kana mu'amala da dalibai ba sai ce wani abu wai ya ci kiran malamin bai dauka wayar shi to in ka kira malamin ka dauka wayar sanda in kana ganin ka kira dalibin ce ba ni malamin ba Allah na cikin shi bai dauka ba amma sai ka ce wai ku ce bar kullu hulawai da yaro to abinda annan wannan shine ƙarya mutum yake zai goda mun cewa wai musabaka wai ba bai da kudi yake wallahi ƙarya yake saboda haka wanga abun kaman da nace kakka dauka cewa na wani ne kadai wallahi na mu ne gaba dai na yi wangayin kurin tun lokacin da abun bai ma yawan haka ba to amma ku sani yanzu wanga abun da zaran an ce an kyale haka din to wallahi tallahi kuma na so zai yi bi zai yi wallahi ba a sani da tsayawa ba saboda haka in mun dauki mataki mu dauki mataki a wanda nace na wani ai hankuri ko nace da makaratun yau din rabi nan zai tsayawa wanda nace na wani akwai wanda suka ce ana tura dalibai wasu local government suna zuwa wurin masaraka kware ku tabbasa haka ne amma ka je ka bincika tunda nika tura dalibi local government nawa nika tura shi dalibi na tura shi local government guda uku ko hudu kuma duk wanda zan tura wallahi ko dai shi yana da alakar local government ko kuma ni ina da alakar ita ni local government guda biyu nika alakar ita akwai zulmi akwai maradon babana dan gidan guga ne to haka ne dan maradon ne innata ya boku ce don haka dan zulmi ne matata a gidan yan ruwa ce na zulmi don haka suna sarta gidan yan ruwa a zulmi duk yaron zan turawa ko da zama dan zulmi ne dan garin zulmi ne kuma dan nana ne ba ma ta tura dan nana ma zulmi ba sai dan garin wanda annan wurin wanda gidan su ma baban shi yana da gida cikin nan wurin maradon kuma in ban tura wanda yake dan garin maradon to sai na tura ni wanda yake da alaka da ni ya je maradon din ya zauna shinkahi dan gidan marigayi mai tandun shinkahi ne wan ga mawaki wanda aka saya maka na zan waki dishi kaura rigimar da anka taba yi a kaina yaran yanzu haka baban su ya rita ya koma kaura din yana cikin garin kaura wa'annan anka rita wanda an kai rigimar cewa ba a bari saboda sun zo da wata riwaya wanda gaba da garin kaura ba a taba jin wani rawa sai gare su nazo in gwada malamin cewa yaran garin kaura ne wai har ni zin baraza na zaka kuma dan sanda wai ni na tura sojan haya nace wallahi na wacce ni ka ni bane ka gani ban yi ka wanda zaka bude mai lokacin zaka dauka dan sanda ba ban yi wannan ba wallahi ku sai ga yaran Allah su suna koma kaura sun ce malamin ina zama shiga makaranta nace wannan makaranta da ake bari ku zo na masa ku shiga wannan makaranta ce da na koma sai na ji ana su aka jira ina yaran suke ina wanda wani yake an ga wasu zoren musabaka ba sai na ce shi malam babu ga yaran ba ku sace ban gane kun ci tunni mun kai rigima da ke akan su an ga yaran da kake bari zo na musabaka tested ga sunan tuyen su ai wallahi malam ma saka da ban kai ci to abinda wannan lokaci ayi sa ga na magana na fanci kai ahli sunna ne sa hannu maka magana in baraka na ku magana ban maka na shaje wannan manganun to abinda annan wasu lokuta ni ina kyara wani abu haƙi tsoron ka ni duk wanda sanni magana ka je ina jin tsoron ka ba ta mata so wallahi kai dai akwai wani abu wanda ya kamata idan wasu lokuta ne to ka dan zanke yin kasa kasa da wasu abubuwa amma ni na farko mutum kowa ya sanni kai tsaye nake duk wanda ke tare ni ya sanni yanka goda nake in ina yanka ina in kun ban kai ma ka sani sai ma ka sani wallahi in ina yi da kai kai ka sani kun ban ni kai sai ma ka sani kuma radda na jiban yi da kai ko ina kai zan faɗa maka to wannan zo na haji ka akwai wannan zo di ba ga imitation na walima sai ga bai ga wasu ce malam mangawa da wani bana ce in za su tasu wasu gaita ta don haka ne ba na gaita su wanda yazo ce malam ba ni ban gaita ka ba don ba ga cin taka ba kai ma don haka in ban yanka zan wadin ban yanka to da ka gana kyale in kan min wani abu ganin dama ta ce kawai kuma lokaci dole in dai kan qur'ani ne sai ka dan zanki kana yin hankuri kan wasu abubuwa to in hankurin kuma ka ga cewa to kakka yadda don haka in da zabasar da ulul birri wal ihsani was sabri sai nace to inda ya kamata su yi hankulin ba kware ku udul birri wal ihsani was sabr wat taqa to wanga as-sabr din inda ya kamata ba ko ina kamata kai mai kuran ka bari a maka walakanci ba alhamdulillah ba bun gaba nake yi ba ina fadi ni ba na cikin wa'anda nake jin dalibi na wallahi ba na cikin su in ni dalibi bai alfahari ni wallahi bai san alfahari da shi ba in dai shi bai yi alfahari ni wallahi tallahi shi bai san alfahari da shi ba haka mahaifin yaro ban cikin masu alfahari da uwayen yaro in dai kai baka alfahari da ni ba a matsanna ba yaron Qur'ani ba kai baka san alfahari da kai ba ni ka ci amfani na saboda kan ganin ci dan wan gana wani don wai masu tunanin cewa na ci ana musabaka don Allah har gobe yana tura dalibi na ya karatu ne kai ban gyara alqur'ani ne wallahi tallahi kan wannan niki kuma ina faɗa ma daliban in kun ji baba na son ku ci position ba ku ci position ina son wannan amma ka kalmi za a baka tun da wani za ka ga an yi saka an ce wajinin Allah wani dai wai amma mashin son ka bashi kuma dai amma rububun an ka bashi kenan ke ta aka kallo duk ban ta wuce ma dalibi na haka nan ba saboda kayan uwa tsakani da Allah wannan mu iya kayyama wannan ganin cewa
wayanga matsalolin mun kai karshen su ba wanda ya saimaka wani abu wallahi banda Allah wallahi ba wash kakka taba jin tsoron kowa wallahi in dai ba Allah ba don ba abin da ya baka ciki bai baka lahiya ba bai baka ci ba bai baka sha ba kware ku kun bai anshi su gare ka ba abin da zai ansa gare ka kuma in kana da karatun ka bai sai maka fashi ne ba to da haka ina ƙara kira ga uwan yara su kansu kada ku bari ana zanki amfani da ku domin abin da dauka idan an ce za a yi kiran uba ai amfani da shi ta hanyar tsallake malamai yaro to kamar su waɗanda sun kai wannan abin sun dauke shi yaron nashi wata ala ce ga ta bai da kuɗi karan farauta ta yi ne a wannan dauka kenan kawai shi sun mai da shakanan domin kila ana tunanin cewa an bi ta wurin malamin ba a cin magaci i kware ku don haka bari a gani bari a bi ta wurin uban to na hadi mun boye kun mutuwa ni an yi mini ba wai magana kai wayan yi wai ni ba wani gehe wai da zan yi inzan magana inzan ta kai kai don ka ma sani eh ka san na sani ne magana kwarton ba wanzan ba ka san na sani in ka bare ka kuma ka bare ka san dai na sani kai kyale ka ne ni to kuma in ta kai lokacin da duk abin da ya kamata ya yi din wallahi yana yiwa saboda kamar mallamai tsakanin da Allah in dai mun ci haka zamu zanki muna kallo ana yi ma daidai kun mu irin wannan walakancin kakka taba tunanin cewa kai zaka tsallake ba za a zo gare ka ba wannan shine fatan mu anan gure shine Allah ya bawo ikon gyarawa kun ba mu ikon hada ka wannan mu sanan duk wanda yake son ya kawo mana cikas a cikin wannan hanya ta mu ta khidma ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala kowane ne Allah kai mana magani shi kowane ne Allah duk abin da a cikin zuciyar shi na mummunan nufi gare mu Allah kai ne mai isa Allah ka isa mana gare shi Allah duk wanda yake tunanin cewa ya hada mu da daliban mu ku hada mu da uwayen daliban mu Allah kakka bashi nasara akan mu Allah mun yi hankuri kun muna yi Allah ka sani mun yi hankuri muna yi Qur'anin gadai ban mai alfahari muna da shi ba ban mai ba wallahi Allah ka sani idan muna alfahari Qur'anin ka sani in ma ban mai ma ka sani sannan ban mu taba cewa sai an yi da mu dole ba amma dai muna iya kai mu wurin ganin cewa tabbas wagga hanyar idan har wannan son sai ya ga mun sauka garita wallahi tallahi Allah sai ka sauka da mu da garita ni na fadi duk da nika fadi ban taba cewa ni mahaddaci bane amma ina cewa Allah ka sani cikin ahlin alqur'ani kuma Allah ka tabbata ina cikin su ban ce ni mahaddaci bane ban taba wannan ba ban ma ce ma na san qur'ani balle ka ce wani alfahari nika da shi ban taba yin wannan ba amma na fadi cewa ina naga Allah ka sani cikin ahlin qur'ani kuma ina roƙo Allah ka tabbata cikin su sannan kuma tabbas na fadi ni ban alfahari da dalibi har gobe ina fadi ma'ana abun nuhi da alfahari dalibi din shine akwai wayanda suna din tsoron saba madalibin su don gade ya bore bin makaranta saboda in makaranta din to ka wasu abincin su ya yanke ni ban haka dalibi in kana zauna da ni ka zauna kuma ka zauna ni tahi yanda ka san makaranta kasuwa ce sanda ka hita sannan wani ka shigowa sanda ka shigo sannan wani hita na kai ma ba gari ne ka fara ba ka faro wani wuri yawa wannan kawai shine in ban mai haka na matsakan da Allah to akwai matsala Allah ya mai ikon gyarawa su kuma inda rabon su gyara Allah ka shirya su kuma su rabon su gyara Allah ka yi musu abin da daidai da su da maganin mu tsakanin mu su Allah ka yi mana maganin su assalamu alaikum warahmatullahi